kike ne yaki in saki idaniya ta ban daina zubar hawaye ban banyo araba da ke ba. A ina kake ne na ji murya ta ka tana ta muwa hankali ba zai kwanta ba banyo araba da kai ba. Da sanki nake kwana nake tashi ke ta yar uwata ma wasa kike to ki kyale dan kuwa na wahalta ba za ki yi mun wasa ba dan haka to ki taho mu zanta. A ina zan ganki ne ki faɗa mini ni kwan zo in duba. Na yi nisa na lula ban san inda nake ba ni ma ban gane gaba ban gane baya balle in faɗin ma gashi ban gane gabas kudu har da arewa haɗa da yamma walla na shiga kunci wanda tunda nake ban saba ji ba. Komai nisan gari zan zo inda kike masoyiyata in dai da kina a duniya ba na barki ki yi wahalta balle in zaki gare da murya ta ki kwazon biyo ta wata kilko mai da dewa za na iso ba zan mace ba. Ina ma a ce wannan bacci ne ba gaske ne ba da in kwana farka baccin nan ba zan sake yi ba amma na ga alama gaske ne ba wai baccin ba ne ba Allah kai ne kadai zaka fita ni ba wai mutum ba. Wai mutane mu mai muka ɗau duniya ne yan uwana kar mu manta da cewa duniya za mu bar ta fa yan uwana muna kwana cikin ta agoba kushewa za mu kwana kuma komai ka aikata za ya bi ka ku kwana ba zai bari ba. Ni na san da cewa jaraba ce wannan za ta kauce ni musulma ce na yarda za na mace kuma na amince amma komai da lokaci na sadan haka yanzu na ce komai nisan jifa zai dawo kasa bai tsaya ba. Ina kike ne yaki in saki idaniya ta ban daina zubar hawaye ban banyo araba da ke ba. A ina kake ne na ji murya ta ka tana ta muwa hankali ba zai kwanta ba banyo araba da kai ba. Ban daina zubar hawaye ban banyo araba da ke ba. Hankali ba zai kwanta ba banyo araba da kai ba.